A wannan bidiyon za ka ga yadda za ka gyara gurin sa tushen caji wanda ya lalace kamar haka. Za ka fara da kankara nan wajajen, sannan sai ka sama gurin dalma kamar haka yadda kuke gani din nan. Za ka sa dalma a gurin da ka kankare din, wannan gurin wanda ya fede. Domin ingancin aiki yana da kyau daidai kasan tushen caji din, ma'ana charging point wanda za ka sa a gurin, daidai gurin wata mahaɗa da ke ƙarƙashin shi din nan sai ka sama gurin dalma. Wannan kamar yadda kuke gani shine kaɗan daga cikin illar rashin sanya dalma a ƙarƙashin charging point din. Kamar yadda kuke gani gashi nan zaka ga yau da kullum ana sa caji a ciki, sai ka ga wannan mahaɗan nan ta buɗe. To amma idan aka sa dalma a ƙarƙashin sa, insha Allah ba zai irin wannan buɗewa ba. Zaka cire kafa uku na tsakiya cikin kafafuwa biyar da shi tushen caji din yake da shi. Sakamakon su wannan kafa uku na tsakiya ana amfani da su ne gurin connecting din waya da system. To sakamakon wannan matsalar da ta samu, kaga ana buƙatar ne kawai a ce cajin ake so a yi da shi. Sakamakon kuma kar ka zo haɗawa cikin kafafuwan wuta su haɗe da wata daga cikin kafafuwar da ake amfani da shi gurin connecting din system, za ta iya samun matsala ko cajin ya ƙi. Bayan ka yi duk wannan sai ka ɗora tushen cajin a gurin zaman shi, sannan sai ka ɗauki abin da kake amfani da shi gurin sa wuta ko rework station wanda ake hura wuta da shi, wanda ake sama abubuwa, wanda ake cire IC, sa tushen caji da sauran abubuwa, ko kuma dai duk wani abu da kake amfani da shi. Akwai wanda suke amfani da candle haka locally, so ko me kake amfani da shi dai sai ka bashi wuta din ka zaunar da shi a gurin da yake. Sannan sai ka sa soldering iron da dalma, ka haɗa wannan kafar ta ɓarayin dama wadda a tsarin wannan charging point ɗin ita ce negative. Za ka iya haɗa ta ma ko da wani irin ƙarfe ne, ko da ƙarfen jikin main ƙarfe na jikin charging point ɗin za ka iya ka haɗa ta da shi. Za ta iya ta kai wuta saboda ita negative ne, ko ina ka haɗa ta da shi za ta kai wuta cikin waya. Bayan ka gama duk wannan sai ka ɗauki batiri ka gwada a cikin wayar, sai ka samu caja ka sa ka gani. To shikenan, komi yayi, sai mu maida mu rufe, aikinmu ya kammala.